kamata mu gane duniyar nan dai wallahi ba ta satar yara waɗanda ba su ji ba su gani, ba yara ba har manyan ma kai na gani, duk akan wai ne ta dole wai sai na fi wani, kuma gashi gaba ɗaya duniyar nan dai wallahi ba tabbas, ga kabilanci ga rikicin addinai ma, nuna bambanci ta dole sai ka sha rigima, kuma naka daban nawa daban ka sani kai ma, sai ka yo naka na yo nawa shikenan mun zamo kamar dantas. Kai mutum ne ni ma fa mutum ne abokina, sunanka daban nawa daban ka ji yana, girmama ni na girmama ka kawai mu ji kan juna, sai mu zauna lafiya duniyar nan dai wallahi ba tabbas, mai girman kai ka daina dan baka san gaba ba, kai mai hasada ka bari dan ba sana'a ce ba, mai munafurci a gun Allah ba ka tsira ba, kowa ya kula kiyama ba nisa dai ba. Mai zalunci idan kai kanka ka zalunta, ita ke ta rabbana shi ne ya haramta ta. Bari mai neman musu makar kanka ka alkinta, ya kamata mu gane duniyar nan dai wallahi ba tabbas, mu tsaya mu nutsu mu rayu cikin jin kan juna, jinsi ɗaya ne gaba ɗayan mu musu juna, karkace kai dole kayi daban sai kai suna, ɗaukaka sharafi na Allah ne bari gaggawa, Allah ya tsara komai shi ke zartarwa, kai ko bawa biyayya ɗai ce za ka yi wa, ka tuna fa idan da rai wata ranfa akwai mutuwa, sai ka lota da duniya rudinta yana da yawa akwai kawa, Allah ka ji kan mu amin tun kafin mu mutu, ya zamo ƙarshen mu ya kyau mu ma mun kubutu. Fatan da muke kiyama dai ta zama hutu, Iliyasu Italiya fatan mu ji mu yi aiki da lissafi.